comment section ga Babiana ga Baana me kuma ya rage yanzu? Yan comment section yanzu ga Babiana ga Baana me ya rage? Asali ma soyayya ce ta kulle mai karfi. Mai karfi jugudi jiji raga jabjab. Ba na sauka abinka Allah ya kiyaye hanya in ka isa zami waya. Ibrahim wai fim ya kare. Akwai fim mai zafi a Wai fim ya kare. Fim ya kare. Barin ta sha allo. Kana fim mai zafi mun kusa fara shi wallahi. Gaskiya na ji daɗin wannan. Kowa ma ya ji daɗi. Ya ba na ku dan yi shiru. Ina jin ka. Nace a hanya nake ne wallahi ban sani ba ko in na sauka zami waya ka sauka zan kira ka zami waya. ita ce na wai da kudin taba ta nan mun dan ji dai an dan sassoye din sai ka kara ba. Ke fa yan sa ido ce, ke fa yan sa ido ce. A'a ko a shalele ko a haka ma wasu na can ma suka ji